mas'alan da ake tattaunawa mas'alan salatul fatih da salatul ibrahimiyya mas'ala ne wanda ya kamata waɗanda suke canja ma abin fiska su gane cewa ana yin bayani ne da ilimi, ba ana yin bayani ba ne kawai da molanka da atifa da abin da zuciyanka ya shirya maka, ba haka ba ne. Ana yin abu ne da ilimi ba da atifa ba. A'a atifan wanda manzan Allah ya yi ya yada a yi, ga salatin da annabi ya yi wani ya zo ya yi salatinsa. Duk salatai babu yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iya salatul ibrahimiyya za a yi, babu yanda ya faɗa. Amma falalan salatul ibrahimiyya wani falala ne na musamman sakamakon lafuzanta da suka fito daga bakin manzan Allah. Don haka idan aka zo ana magana akan sauran salatai, to za a ajiye salatul ibrahimiyya a gefe, ba da a shigo da ita ma'aradin tattaunawa ba, sakamakon ita lafuza ne da suka fito daga bakin manzan Allah. To ita ba ta cikin wanda za a tattauna idan ana maganan wasu salatai, ita ta daban ce. An gane ko? Ita ta daban ce, sabila da akwai umumun uri da bihil khusus, akwai kuma khususun uri da bihil umum. Akwai maganan da za ka yi khusus ne amma umum kake nufi, amma akwai maganan da za ka yi umum ne amma khusus kake nufi. Yanzu misali idan an samu daga maulana shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, shehu Tijjani ya ce salatul fatihi ta fifici dukkanin salatai, annabi ya mun umarni na koma zuwa gare ta na bar kowane salati, to wannan wato ba yana nuna cewa ta fifici dukkanin salatai, wato zai ba da daman a yi muƙaranan salatul ibrahimiyya da salatul fatihi a ma'arabi ba, ba zai ba da wannan daman ba. Me yasa ba zai ba da wannan daman ba? Zan baka wani misali kwaya ɗaya. Kai ne kana magana da iyalinka sai ka ce ni duk matan duniya ban ga kamanki ba, ka ziga ta, amma baka nufin hadda uwanka, ko ba haka ba? Baka nufin hadda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To misali idan an ce salatul fatihi ta fi dukkanin salatai, to da a iya tsayuwa a nan malami zai gane. Amma daga lokacin da za a yi muƙaranan salatul fatihi da salatul ibrahimiyya, to wani zai fitunu da wannan. Kuma babu yanda aka samu shehu Tijjani ya yi muƙaranan salatul fatihi da salatul ibrahimiyya, ba a samu ba. Sabida mene? Salatul ibrahimiyya lafuzanta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da shehu Tijjanin ya ce mana, annabi ya ce masa salatul fatiha ta fifici salatul ibrahimiyya, an ambata, wallahi mun yadda, wallahi mun yadda. Sabila da mene? Duk abin da muka samu daga shehu Tijjani mun gina shi ne bisa yardan ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi, za mu yarda. Amma rashin keɓancewan, to za mu duba cewa wannan umum ne amma khusus ake nufi, ba a shigo da salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya furta da bakinsa lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce mun san yanda za mu maka salati, yaya za mu yi maka sallama, mun san yanda za mu maka sallama, ya za mu maka salati. Manzon Allah ya karantar da su wannan salatin da nau'o'in sigogi daban-daban, wanda dai mafi yawa sigogin suna komawa ne zuwa ga dai abu kwaya ɗaya, suna komawa ne zuwa ga abu kwaya ɗaya. Ya kamata mu faɗaɗa fahimtar mu. Wani zai zo kuma ya kuntace kwakwalwanka ya ce to salatul fatihin ma he yana jiyar da kai kaman ba ma salatin annabi bane. Ai salatul fatihi annabi ne ya karantar da ita. Me yasa? Sabila da duk salatin duniya wannan jumlan na farko shine salatin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad shine salatin, duk abin da ya biyo baya kirari ne. Gashi kuma a cikin salatul fatihi shine a farko, abin da ya biyo baya kuma kirari ne. Wannan kuma Allah ya ba da dama ma duk mumini ya yi kirari ma annabi, ya girmama annabi. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ko girmama shi, ko kambama shi. Saboda haka girmama annabi da kambama annabi ba yi da iyaka, kuma ba a lazumta an ce sai iya abinda manzon Allah ya faɗa ma kansa ba. Domin galibin ma abinda manzon Allah yake faɗa ma kansa, yana faɗa ma kansa kalmomi ne na tawazi, wanda kila kai in ka faɗa masa zaka iya zama arni. Kai in ka faɗa masa zaka iya zama arni. Misali annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ce makansa ni dan wata mace ce mai cin kilishi, ka isa ka faɗa wa manzon Allah wannan? Yanzu sai ka fita daga musulunci. Annabi da yace kar ku ce la tufaddiluni ala yunus ibn matta, kar ku ce na fi yunus. In ka ce annabi yunus ya fi annabi musa, ya fi annabi muhammadu, ka sake layi, ka kafirta. Sabiya ka kare ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
saboda haka ba da a takaito a ce a irin yadda manzon Allah ya gwada kansa ko kuma manzon Allah ya faɗi kansa da irin sifan da za a faɗe shi ba cikin yaban salati. Salatin da ta fi isa shi ne wanda aka fi yawaita yaban manzon Allah da girmama manzon Allah, haka Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗa. Saboda haka duk wanda zai zo ya ce maka a salati, lazimin salati shine iya lafuzan da ya zo daga bakin manzon Allah, duk wanda ya faɗi wannan bakin jahili ne, bai ma san inda aka tunkara ba, ya ma karyata kansa, domin dai ga salatai da dama wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi ba. Sayyidina Umar yana da salatinsa, Sayyidina Usman yana da shi, Sayyidina Abubakar, Sayyidatuna Fatima, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, Sayyidina Abu Huraira, kowa da irin gwanintan da yake nunawa a wannan fage. Saboda haka abu ɗaya ne wanda ya kamata mutane su mai da hankali a kai, wato yadda ake ɗiban kwakwalen jahilai akan wannan matsalan, ana ce musu kamar salatul fatihi ma salatun wani ne ba na manzan Allah ba. To Sayyidina Muhammad da yake cikin alfatihi ma gulika wani Muhammad ne a gurin, Muhammadun Rasulullahi, kuma yadda annabin ya karantar ne. Duka kalmomin da suke cikin salatul fatihi na yabo kuma babu abin da ya saba ma nassi na alkur'ani da sunna. Shi kuma mas'alan tana da falala kaza, tana da matsayi kaza, duk malamai sun tattauna akan waɗannan fada'il din. Kamata yayi a koma zuwa ga malamai, menene matsalan da ake samu dangane da waɗanda suke zuwa su ɗibo hadisai su ce wannan hadisin suka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a ce musu ku koma ku ga meye malaman hadisi suka ce dangane da wannan hadisin. To abu ɗaya ne, idan ka ga magana irin wannan a koma zuwa ga almajiran Shehu Tijjani a game suka rubuta dangane da wannan maganganun. Meye abinda malamai suka rubuta ga Sheikh Sukairaj Al-Ayyashi, abinda ya rubuta cikin Jinaya dangane da salatul fatihi, da yanda wasu suka ɗauke ta daban, suna ce an ce ta fi Qur'ani kuma ƙarya ne bayan da aka faɗa, da yanda wasu suka ɗauka daban, da yanda suke ƙara abubuwan da babu, dukka ya tattauna wannan matsalolin ya warware su. A nan baya Sheikh Sharif Ibrahim Sale a cikin Al-Mughir duk ya tattauna waɗannan matsalolin, an warware su warwarewa irin na ilimi. Saboda haka dan Allah dan Annabi, waɗanda suke son suna dasa wa mutane wasa da annabi a zuciyansu ta hanyar wai su suna so su ce wai su sunna suke karewa, dan Allah dan annabi su tausaya ma al'umman manzon Allah, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu gane wannan abu ne wanda yake fili wadihan wuduha shamsi fi kabadi sama. Malamai ba su ɗauko salatul ibrahimiyya su yi muƙarananta. Malamai sukan ce salati kaza tafi, amma cikin tafin da suka ce ba su cewa tafi kaza sai su ware ibrahimiya, ba su faɗa. Me yasa ba su haka? Kila ba su haka ne sabila da wannan ta manzon Allah ce, ita ba a ɗauko ta a yi muƙaranan na wani salon da wani ya yi na yabo da girmamawa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma faɗi ka ƙara, mun yarda salatul fatihi tana da fifiko a cikin salatai, mun yarda salatul fatihi tana da martaba wanda wato faɗansa da baki ma ba zai yiwu ba, sai dai kawai ashabul fatihi lima ugulika su ne suka san abin da yake cikinta na surrori kawai. Saboda haka akwai maganganun da za a faɗa sai mutum ya ɗauke sa a wani siffa, kuma ba haka ake nufi ba. Shi kuma maki sai ya zo ya bi wannan hanyar kawai, yana neman mutane yana tsitsince su da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Saboda haka Allah ya ƙara mana son manzon Allah.